dama ya yi mishi ikama a hannun hagu har ya makala mai shi abul abbas, ma'ana sunan shi kenan. To kuma asalin sunan shi abdullahi, saboda ka san kara ta mutane. Shi wannan abbas din ya san shi na da kane mahaifin manzo Allah wanda Allah ya wafati tun kandan zuwan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a zahiri. Da ya haifi ɗansa sai ya samu yawan sunan wannan ɗan uwan nashi, ya yi rufidesin ɗan wancan ɗan uwan nashi da sunan shi. To kaga a alkunya kenan. Asalin shi su Abdullahi, sai aka ce mishi Ibn Abbas, kuma Abul Abbas sunan shi ma shina da ɗan da Abbas. To wannan mutum yana da ƙwaƙwalwa har ta ban mamaki. Manzo Allah ya mishi addu'a, ko ya shi ko ya ce mishi tarjumanul Qur'ani. Ko bayan haka har ya rubuce hadisi, an rubuce hadisi gare ɗaya bayan ɗaya 1660 ko kuma sama da haka. Bayan haka mutum ne dai wanda ba lokacin da za mu iya kawo dukkan manaƙiwar ɗin shi na abubuwan shi Ibn Abbas. To wannan Ibn Abbas ɗin nan to shine bayan an tafi a garin Madina, sai da tare gidan manzo Allah kasance gaba ɗaya suna ɗaya daga cikin ma'ana kamar ƴan rayuwa irin tamu ne, a ce ƴan yara haka matasa waɗanda suke su a gidan duk abin da suka ga dama za su yi ba a yi musu sanyi. Ta haka ne samu albarkar ruwaici hadisai masu yawa, wanda da wahala ka samu mai sa'o'in shi wanda suka rubuta hadisai irin nashi. Allah da ya albarkace shi da wannan ilimi wanda ba kowanne mutum cikin sahabbai ba. In ka cire ma kai sahabban nan guda hudu, sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, to dole ka ce Ibn Abbas shine na biyar su. Tare da ko shine karami, ko kuma ce ma sun yi kusan wasu ma sun yi kusan aihuwar shi. Amma saboda ilimi sai Allah aka danganta shi, ma'ana aka kusanta shi da su, aka nisanta shi da kuma sahabbai wanda ma sun ma girme shi. Dalili ne? Dalili a ilimi. Wannan kuma za mu iya gani ko a cikin suratul mujadala Allah subhanahu wa ta'ala ka ce ya rafa'illahu allazina amanu minkum wal ladzina utu ilma daraja. Kaga ashe ta hanyar ilimi sai Allah ya daga shi hiye da sa'o'in shi ko kuma hiye da waɗanda ba shi ba. Shine wannan Abdul Sa'id, ma'ana shine wannan Abdullahi bin Abbas. Yace an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Muna faɗa in ka ji an ce radiyallahu anhu ma to in sunan nakin sahabbai suka zo guda biyu, ko shi sahabin ko da baban shi, to za ka kama shi ma baban nashi musulmi ne, ba san ko ana fahimta ba. Za ka kama shi ma baban nashi musulmi ne. Yan kuma kila ba a ambaci baban ba, aka ambaci ɗaya daga cikin waɗanda suke tare, za ka kama inda kai an ce radiyallahu anhu, to da wanda ya rawaito hadisin da na kusa da shi za ka kama su duk musulmai ne, sabanin wanda ba su ba. Amma in ka ji an ce radiyallahu anhu, to ana niyyar iya shi wanda aka ambaci hadisin gare shi, zai iya baban shi ma musulmi bane. Dan haka shi a bisa irin al-Qudri baka ji an ce mishi ma'ana shi al-Qudri, ma'ana shi Malik din ba, shi ba asalin ba mai kan ce radiyallahu anhu ma ba, sai aka ce radiyallahu anhu. Zai yi wani daga cikin su akwai a wanda ba abin da kila ake tunani, ma'ana kila wanda ba musulmi ba. Amma in dai musulmai ne to dole ne ka ce radiyallahu anhu ma, ma'ana da dan da uban. In kuma suna da yawa radiyallahu anhum da mimu. Yace an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yace law yu'in nasu bid'awahum. Wannan kuma hadisin yana da ƙarfi, sannan kuma duka shari'a gaba ɗaya, ko ta musulunci ko da ba ita ba, ko wace iri duk tana jiyawa cikin wannan hadisin ne, in ji za a yi da gaske. Ko wace iya wannan hadisin duk shari'a da ka sani duniya tana juyawa cikin wannan hadisin ne, kowanne iri. Shine sa ashe shari'a ba a yadda ba ka yi hukunci ba tare da abokin shari'a yana kusa ba, ko kuma ba tare da ka gama jin ma'ana jawabi daga ɗayan wanda ake ƙara ba, ko kuma wanda yake ƙara ba. Saboda sai ga su ka haɗa su wuri ɗaya ta hanyar ki da wakilansu, ko kuma ta hanyar waninsu, ko kuma yan waya ce kowanne su ka kira shi a waya ka fahimce shi abin da ƙila ya faɗa, sannan za ka iya hukunci. Amma ba za ka iya hukunci da mutum guda ba, bayan ya gama gaya maka abubuwa sai ka tashi kila ka yanke hukunci ba tare da kila ka fahimci abin da wancan dan uwan ba. Saboda za ka iya daga baya kai da kanka ka dawo ka walwale. Amma kuma bayan haka zai iya yiwa ko mutum yana da gaskiya, in ya kasance yana da nauyin baki ko kuma bai iya magana ba, to kila sai ka ɗauki gaskiya ka ba wanda ke marar gaskiya, alhali kuma ga mai gaskiya, saboda iya zancen wancan ko kuma iya bayanin shi ko kuma kuɗin shi. Amma inda shari'a ce ta hakikani kamar yadda wannan abu ya tsara, to za ka iska ma duk raunin mai rauni inda shi na da gaskiya, ko da ko ba zai iya magana, inda yana da gaskiya sai an dawo mai da gaskiya shi kuma duk ƙarfin mai ƙarfi ta hanyar kuɗi ko mulki ko wani abu mai kama da wannan,
in dai ba shi yake da gaskiya ba sai kaga an kwato gaskiyar daga hannun shi an ba asalin mai ita. Shine manzo Allah yake cewa law yu'din nasu bid awam ladda'a rijalan amwal qaumin sai kawo da ma'ana da qauman da fataha amma bai kawo da qaumun ba. Na san ki da ma abuta na hawo za su iya gane abin da ki da ake ne ko da kina nan ba bayani maka ba. Rijalan amwal qaumi dima'uhum lakin bayyinatu ala mudda'i wal yaminu ala man ankara. Yace da mutane za su zo da mutum ya biya ga abu ya ce nashi ne za ka ɗauka ka bashi to ba tare da komai ba tare da bincike ba. Kila mutum da ya ga misali yanzu kila inda hankali zai nuna sai haga ma'abuci wata dabba ma'ana kila haka ba hulatani da sanuwa to haka inda hankali za ka da ya ce ta haice kaga kila za ka iya cewa ta haice kila ba ma'ana ka ga ba yaurade da ba hulatani sai ga sanuwa ta ba hulatani ya ce ta haice to in za ka yi amfani da hankali za ka ce lalle wannan shahi kama da ba hulatani sai a doka a bashi. To duk da haka manzo Allah ya ce a'a da mutane za a yi amfani da abin da suka faɗa to da an ba su haƙƙin mutane ba tare da bincike ba. Amma sai dai Allah subhanahu wataala ce alakin bayyinatu ala muddahi wal yaminu ala man ankara. Ma'ana mutumin da ya zo ce wannan abun nashi ko da kaga yayi suffa da wannan abun to babu damar ka ɗauka ka bashi sai ya kawo shaida. To sai mun ne ci a wallahi wannan ba naka bane to kuma shi a ka'ida tsakanin mai kaya da wanda ma'ana da wanda yake da'awar cewa abu nashi ne da wanda yake da'awar cewa abu ba naka bane to wanda yace wannan abun nashi ne ba shi za a ce rantsi ba. Wal yaminu alaman ankara wanda yace wannan abun ba naka bane shi za a ce wa ya rantsi. Shi wanda yace wannan abun nashi ne abinda ake nema a gurin shi kawai me ya hujjarka ma'ana sai ya shaidu a wannan abun nawa ne wannan littafin nawa ne na sai shi ga malam Ibrahim rana kaza gashi juna hajin ban canji kaza da kaza misali ko kuma wannan wayar ta wace na sai ta a hannun wani hajin ban canji naira kaza da kaza shine shaiduna. Shi kuma wanda zai ce au ba naka bane me zai je yi rantsuwa zai yi ya rantse ce wannan abun ba naka bane to shi kuma da ya rantse shi yasa a kotu ba a rantsuwa biyu a ka'ida inda shari'a ce ba a cewa mai da'awa ya rantse ko mai inkari ya rantse sai dai ka yadda da shi mai inkari in ya rantse to shari'a ta kare amma ba za a yi rantsuwa guda biyu ba a wannan abun sai dai rantsuwa guda biyu wajen li'ani ne kawai. Matar da ta zo da ɗaya miji ya ce ba nashi bane shine ko ne zai rantsuwa kamar yadda shari'a musulunci ta tana. Amma duk mutum da ya zo ce abu nashi ne babu damar ka ce ba nashi bane ko kuma a'a in har za ka ce ba nashi bane ka rantse da Allah kuma rantsuwa kamar irin yadda aka tare rantsuwa ba za ka ce kai Allah ya ne ba ko a'a rantsuwa da aka billahi la ilaha illa huwa irin rantsuwa da aka bukata kai kenan ko kuma ka dauki alqur'ani ka kara amma ba za ka ce abu ba na mutum bane kuma a ce shi da zuwa abu kuma a ce saki rantsa a'a sai dai wal yaminu ala man ankara ma'ana rantsuwa tana ga wanda yake inkarin wannan abu ba naka bane to sai ya rantse kuma in ya rantse wannan abu kai kuma in ya kai da ya rantse to na abu ya kuɓuta hannunka. Amma na sani ne duka ƴan uwana sun sani za a ga shari'a shekarar 7-8 ana yi musamman a arewa irin shari'ar gado gona ko gida kaga an gama kawo shaidu duka da ƴan uwa da komai duka wanda suke da hakika kila ma har a gama rantsuwa amma kuma ƙarfe kuma shari'a bata kare ba kaga kenan ba a shari'a ta musulunci. Shari'a ta musulunci muddin mutum ya rige ya rantsa yan an yadda ya rige ya rantsa da ka yadda ma mutum ya rantsa to amma ya rige ya rantsa ko ya za ka bashi abu saboda sayyidina Ali bin Abi Talib ya ba wani ba Yahudi bargon shi aka ce jingina to sai a lokacin alƙalin Shurash ne to sai ya zo ce wannan ba Yahudi ya ce lokaci sai sayyidina Ali ce ka mishi bargon shi sai ce ai wannan bargon ba nashi bane sai ce a saboda shi kuma sayyidina Ali na gani to ai wannan shaida har ta yi over duk lokacin akwai ƴaƴan su daga cikin shi kamar ko a ce sayyidina Hassan ko su daga cikin su ne aka zo wajen shari'a wajen alƙali Shurash sai aka sai alƙali Shurash ce sayyidina Ali kawo shi sai to bai da su bayan su hakan da Hussein da aka ce ai su ba za su yi maka shaida ba saboda ƴaƴanka ne na cikin ka da wahala kuma an san ƴaƴa su bari a kwari na uban su baya ba dai da wahala ji haka ta faru to sai kuma duk da haka da ke adalcin alƙasai na Ali shi wannan alƙalin shi ya saka shi da kanshi ya naɗa shi a matsayin alƙali wancan Yahudi yana rantsuwa yadda da kawai yaran da ya rantsa sai aka ɗauki barko aka tabbatar mishi saboda me wal yaminu ala man ankara bai wa mutum ya rantsa kuma a hana shi abu in ya rige ba da rayuwar shi ko ƙarya yake yi dole a rige a ban mishi
shine abin da ake nihi da shari'a. Amma kowa sani da yanzu irin abubuwan da suke ta faruwa yanzu wanda ne ya ma wuce ne abin da ake faɗa kuma dai